بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي سجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصب عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان على أحدهما إني أراني أعصر خمرا. وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل طير منه دوك في أكل. نبئنا بتأويلي إن نريك من المحسنين. محسنين جملة جرا باك لاباري محسنين جملة لجن محسنين دكوري uku da kumsa bakwai ba aya ba wakafi ba kuri ba komi guda ɗaya ne ma alal musinina min sabil wallahu gafurur rahim. Musinina bai da ma'arifa bai da komi shine innahum kanu qabla zalika musinina ɗaya ne in wada su ji duka da mai wakafi da mai komi gabaki ɗayan muhsini na dama ya ƙi yin wakafin shine lajjin 33. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'umma duniya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar 10 ga watan 6 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi gashi Allah mai girma da daukaka ya kawo mu garin Zaria a unguwar Layin Zomo a kuma karkashin jagorancin Sheikh Yusuf Nadawa Samaru. Muna fata Allah shi taimake mu. Wa'azi ne haɗe da wata ta'aziyya ta wani rashi da ya same mu na Alhaji Mustapha Jos, ɗaya daga cikin jigajigai a makarantar Malam Ibrahim mai Rialin garin Jos. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa ya huta. Taken karatunmu na yau shine mai abun faɗi baya faɗa. Kai da ke rike da Qur'ani baka da abokin fada sai dai wanda zaka ji tausayi. Mutum biyu ke fada da kai daga jahili sai maƙiyin Allah. Jahilin da bai gane ba shi in ya ganka ya ga abokin fada. Haka kuma wanda zai san gaskiya ya take gaskiya shi ma in ya ganka ya ga abokin fada. Amma mai ido mai hankali mai natsuwa baka cewa ga magana Allah ya ce kai din maƙiyin shi ne, saboda ya san ba wanda ya yi shi sai Allah. Tunda kana da dalilai kana da hujjoji to kai baka da abokin fada. Duk wanda ya taso da wauta da hauka ga ya mashi dalili kai tsaye. Qul falillahil hujjatul Falillahil hujjatul baligha. Falausha ɗaya ne fa. Falausha lahadakum ajma'in. Allah ce qul ka gaya masu falillahil hujjatul baligha. Hujja isassa tana wurin Allah, domin duk mutumin da ya kawo maganganun kowa ya kawo sai ka kawo magana Allah, to magana Allah ta rusa ta kowa. ولا يأتونك بمثل إلا
مثلٍ الذي جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. Allah ولا يأتونك بمثلٍ ba wani abu da zasu zo maka su buga maka misali da shi ko mine ne su yi jayayya illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsiran face sai mun zo maka da gaskiya da bayanin da yafi na kowa in ga bayanin Allah to bayanin mutum bai aiki wurin na farko kamar yadda muka ce mai abun fadi baya fada idan yanzu mutum ya zo ya ce maka duk mutumin da ya rike qur'ani kadai yayi aiki da qur'ani kadai wannan mutun dan wuta ne to tunda kana da abun fadi kakkai zagi kakkai hayaniya kakkai rigima yi mashi tambaya tambaya da zaka yi mashi shine shin wa aka ba qur'ani zai gaya maka annabi muhammad aka ba qur'ani in dai musulmi ne zai gaya maka ba wanda aka ba annabi muhammad sai ba wanda aka ba qur'ani sai annabi muhammad annabi aka ba qur'ani eh to algabata mallan zamanin annabi muhammad akwai qawaidi zai ce a akwai akdari zai ce ma babu shin zamanin annabi muhammad an yi bukhari an yi muslim zai ce a kuma da gaske ne duk wanda bai yin aiki da wani littafi sai qur'ani kahuri ne yace eh to zan tambaye ka tunda zamanin annabi muhammad ba bukhari ba muslim ba tirmidhi ba muwatta shin shi annabi muhammad da na tare da shi da wani littafi suka yi aiki sai ce da qur'ani to tambayar da zan yi to kenan yanzu kahurtawa daga wa ka faro mai abun fadi roƙon da nake ma kakkai hayaniya kakkai zagi kakkai tashi hankali yi tambaya in kuma kai tambaye kakkai da kai hushi zai so kai hushi dan magana ta wuce ta da kura kakkai da zai iya kaga yayi cin taya kace natsu ni tambaya ce nayi aje magana cin taya ko rikici ko tashi hankali shin zamanin annabi akwai qawaidi da kace wanda bai san shi ba bai iya salla ba sai ka tambaye ka ji shin wai kafirta wannan dawa ya faro in dai har ya yadda cewa duk wanda bai yi aiki da waɗannan littattafan ba kafiri ne to kafirta wannan wallahi ba da kake ya faro ba amma jahilci ya hana ya gano dan shi ma ba makiyin annabi muhammad bane amma an jahiltar da shi ne ya gaza ganewa ina fata an gane tambayar da zaka ga wasu abubuwa guda goma da zamu kawo shin yanzu aka fara wannan abu koko zamanin annabi muhammad ma an yi abun na daya sai mu faro da sallah sallah shin zamanin mu aka fara ta koko zamanin annabi muhammad ma an yi ta to in dai zamanin annabi muhammad an yi ta duk wani abu cikin abubuwan nan guda goma ka tambaye shi shin waɗannan abubuwan goma yanzu aka fara su koko zamanin annabi muhammad ana yi in ya ce yanzu aka fara su dai to ba addini bane dama da annabi muhammad ake koyi suratul ahzab sura ta 33 aya 21 ce laqad kana lakum fi rasulillahi laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kaseera kaseera da aya 11 kaseera da waqafi 7 yace laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun aw taqra uswatun hasanatun kenan kuna da kyakkyawan koyi wurin annabi muhammad dole sai zamanin annabi muhammad yayi abu an aiko mai da abu a addini sannan ya zama addini kenan waɗannan abubuwan goma in ka ce ba a yin wani zamanin annabi muhammad to wannan abun ba addini ba ne amma in dai ana yin shi zamanin annabi muhammad to shine za mu yi magana da kai shin sallah ana yin ta zamanin annabi muhammad ko ba a yi wa aka aiko ma da sallai ma annabi muhammad to a sadda ake yin sallah zamanin annabi muhammad waɗannan littattafan akwai su babu to su ya aka suke sallah sallar su ta yi sai ni da kare na yau tambaya ce tambayoyi ne ko guda goma ga su duk wanda mai abun fadi
baya fada kake da kai fada kuma kake zuciya ni roƙona da kai kake hushi duk wanda ya fara wannan magana kace da Allah ya hakuri ga wata tambaya nan zan yi ma guda goma yaban sauri shi hankali kace ba rishi hankali bane ha ma wale me ka magana rishi hankali kuma tambaya ce kawai goma wannan abubuwan goma yanzu mu dauka sallah da kace dole sai da littafi kaza ake yin ta shin zamanin annabi Muhammad akwai wannan littafin babu eh ah to ana sallah zamanin annabi eh ana yi to ya akai su suke yin sallah ba littafin yayi bayani yanzu manyan manyan littattafai da wanda ka fara kafurta su da ka ce ƙarya ne a kafurta ka ba kamar Bukhari ba kamar Muslim to tambayar da zan maka Bukhari da Muslim mu dauki Bukhari tunda ya girme Muslim eh mu dauki Bukhari tambayar da zan yi shin shi mahaihin Bukhari ba reni bane kuma ba zagi ba mahaihin wanda ya rubuta sahihul Bukhari shin baban sa yana sallah ko bai yi tambaya ce yana sallah eh a to tambayar da zan yi shin bai fara sallah ba sai da ya kai dan nan nashi makaranta yayin karatu ya rubuta mai wannan littafin sannan ya kawo mai yace babu fara sallah mai abun fadi tambaya ce fa idan ka ce man bai fara sallah ba sai da ya kai makaranta kana so ka ga man dan arne ne dai kenan ko ko ya girmi baban su cikin su ai girmi wani dai to yanzu baban nan nasu da yana sallah eh kuma lokacin nan tun kan ya haihi wannan dan ya kai shi makaranta haka ne taron daurin auren da aka daura auren mahaihin wanda ya rubuta Bukhari daurin auren da za a daura da mahaihiyar Bukhari taron nan an yi sallah rabda aka daura auren nan an yi sallah to da wani littafi aka yi sannan dai ba a rubuta wannan littafin ba mai abun fadi baya fada wannan tambayoyin su zaka yi Allah ya ce wa anaqimus salata wa anaqimus salata wa taqu wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun wani littafi dake duniya in ka cire qur'ani wannan ayat ta girma in dai littafin an ce ma na addini ne an bada umarnin kahin littafin kuma an yi aiki da wannan umarni zamanin annabi Muhammad aka bada wannan umarnin yace wa an aqimus salata ku tsaye da sallah wattaquhu kuma ku ji tsoron Allah wa huwa allazi ilayhi tusharun saboda haka littattafan maimakon da suka zo su gyara sallai ma bata ta su kai fa khalafa min ba'dihim khalfun da'u salata wa tabu shahwa fa sawfa yalqawna gayya bayan wucewar bayi na ƙwarai ne aka samu wasu waɗanda suke tozanta sallai sai a ce maka sallai yanzu ga zamanin damana din nan za ku yi sallan magriba da mutane ana yin sallan magriban nan sai a ce to garin akwai alamar duhu yanzu a haɗe a yi isha'i sai wani ya tashi ya maƙe murya a cikin masallacin fa ya maƙe murya sai ya kira sallah sai a gama wannan sallah kuma sai a zanna ana tsaye gumi shi kuma sallah ya ga Allah ya ga maka lokaci ake sallata innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta Allah ya ce sallah ta kasance akan mu'mini wajibi ce kuma mawquta mai lokuta sai lokacin yayi ake yi kuma hatta kasar da Allah ya ce ai ya gaya maka akwai sharadi wa idza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah amma akwai sharadi in khiftum ayyatinakum alladhina kafaru haji dalilin da za a iya yin kasaru sai in ya zam kuna tsoron kafirai su fitine ku akwai wani abu da kuke tsoro ko akwai yan fashi ko kidnapping ko dabbobin daji ko kuma wani abu da zai iya cutar da kai kafirai na dakon ku
kenan za ku iya yin kasaru amma a ƙarshe can sai aka ce fa iza kama anantum faqimu salata idan kun natsuto ku yi sallah yadda take ba kasaru to amma yanzu lafiya kallo kana tare da mutum motar shi ce ma amma da yayi tahiyya sai ya ce rage sallar zai sai ya ce shi ya dauko kasaru rage sallah zai kaga fa khalafa min ba'dim khalfun aba'u salata ne to zal ta sallar ne dan haka su ne ta taho maimakon su zo su gyara sallar ma bata ta suka yi mai abun fadi mu yi gaba sai ka tambayi zakka waɗannan abubuwan guda goma su ne kundin ibada haƙin suna yiwa ba kowane littafi me zai sa ka wajabta man dole sai nayi wani littafi wanda ba Allah ya aiko shi ba alhali shi ma mai littafin nan niyya yayin rubuta littafin kafin ya rubuta littafin na tabbata musulmi ne tunda hadda ya ce zai rubuta littafin musulunci yanzu dazu da na buga misali da sahihul bukhari an buga misali da baban shi ka a ce an yi tsallake ko an ce mai mutunci mu dawo kanshi shi kanshi bukhari a je mun baban shi mu dawo shi kanshi kai ya rubuta wannan littafin da ya dauko yana sallah ko bai sadda ya dauko littafin yace kai koma dai ya rubuta sahihul bukhari ne ai tunowa da yayi ko wa tunowa yace kai ni koma dai ya rubuta bukhari tunowa ko ba tunowa ba Rabbe ya tuno din da yana sallah ko bai da me yake yinta Algafa ta malam shi in zaka kafurta ni da farko ni bi zai hana da Allah ka kafurta ni tare da baban shi kafin ya rubuta littafin nan ya ba baban su mai abun fadi ba hana ka kawarta ni ba amma hada da baban masu littafin nan saboda hede daga baya aka rubuta wannan littafin sannan kuma suna sallah to inda suka gano sallar nan tasu ni ba hannun na gano tawo to mu je ga zakka shin zakka ana yin ta kafin rubuta wannan littattafan koko daga baya aka fara ta hamma Allah ce allazina la yutu waru daga wailul lil mushrikin wa wailul lil mushrikin zakaw allazina la yutu la zakata wa hum bil akhirati hum kafirun Allah ce allazina la yutu na zakata wadanda ba su ba da zakka wa hum bil akhirati hum kafirun su game da lahira kafire ne wato sun ƙaryata da ranar lahira ina fata an gane kenan yanzu bada zakka wajibi ne domin wallazina hum lizzakati fa'ilun mu'mine na kware suna bada zakka kenan ana bada zakka tun zamanin annabi muhammad kafin a rubuta kowane littafi to da wani littafi ake wannan aiki dan haka littattafan da suka zo ma maimakon su inganta abun bata shi suka yi dan sun zo sun ware wasu abubuwan suka ce kaza bai da zakka sun ce dun noman rani wannan ai kai ka wahala ka ba da ruwa saboda haka ba su da zakka haka suka ce wai aikin nan da kai ka ba da ruwa wannan abun ya hana ba da zakka to tambayar da zan maka lalle kai namiji ne kai kwazo da ka ba da ruwa to abatta ka riga ka ba da ruwan nan abun ya hito yayi ganye samai ayan mai abun fadi daga katsina muke malam ba mai abun fada muka ce daga katsina muke mai abun fadi ba ya fada to Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum ma ine wa mimma akhrajna lakum min al-ardi wa la tayammamul khabisa min tunfiqun wa la tunbi'akidhihi illa an tughmidu fihi hadi fihi jumla qallun 130 daidai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi waɗanda suka yi imani anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar da dadadan abubuwan da muka azurta muku in aka ce ma kasabtum duk abun da ya zamto harka kai ka nemo shi kasuwa ne kai a'a aikin gwamnati kake yi duk wani abu da ya zama wani motsi kai ka samu abun ba noma ba
sai aka ce to wa mimma akhrajna lakum min al-ardi da kuma duk abun da muka hiddo muku shi daga cikin ƙasa ba ai iyaka ba duk abun da ka san daga cikin ƙasa ya hito na noma to yana da zakka ga ya mani su kan ranin ba daga cikin ƙasa ba ne amma sai aka waye gari an waye gari an tozalta zakkai ita ma kanta ba a bada zakkai sai abubuwan da aka zaba shi ko Allah mai girma daukaka ya gaya maka ne wama ataitum min zakatin wama ataitum min zakatin turiduna wajhalai faulaika humul mudhibun Allah ce wama ataitum min zakatin duk abun da kuka bada na zakka turiduna wajhalai ma dinnan duk komai kuka bada in dai kun bada don Allah Allah ce faulaika humul mudhibun wannan abu ne wanda za a lunka maku shi muyi gaba mu tahi wajen azumi shin azumi baƙon abu ne yanzu aka fara shi koko an fara shi tun zamanin annabi Muhammad kahin a rubuta kowanne littafi Allah sai da ya gaya mana ba wai zamanin annabi Muhammad ba shi azumi tsohon abu ne tuni ya ayyuhal ladzina amanu kutiba ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ya saki azumi ayyaman ma'duda kaji ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani kutiba alaikum siyamu an wajabta muku azumi sai aka ce kama kutiba alal ladzina min qablikum kamar yadda aka wajabta wa na gabanin ku kenan tun kafin zuwan annabi Muhammad ana yin azumi to littafi da yazo miye a cikin azumi abunda ya bata shi yayi dan ya ce ma ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur cewa ye ka jin kin tasahur sannan ka yimi sannan ka gaggauta mu da ba tun warko da ba baka dauko komi ba nan ma baka aje komi ba kuma can wata rana ana magana sai ka ji ya ce gaggawa yake shi dan ce alaikum a hadisi da ka ji can ya ce ai gaggawa yake shi dan ne kuma ya ce ka gaggauta ka jinkirta tasahur ka gaggauta mu da ba ki mai da sauri ciki abinda zaka kwana 30 kana yi namijin ibada namijin ibada azumi wanda zaka ga kantareren kwato yayi kwance gidi inuwa ba bugu ba zagi wallahi lazi maji in karhi da safe na tabazure kyale shi ba Allah sar ku hadu abu ne da duk duniya ba wanda ya san mamaye shi sai Allah azumi ba Allah kawai zai ce ma ga wanda ke yin azumi saboda duk wanda kaga yayi azumi ya kai shi lafiya to akwai nau'i na tsoron Allah jikin shi kowace barna kaga yana yi to ciki dai akwai nau'in tsoron Allah tare da shi tunda tsakiyar rana za su kadaita shi da ruwan sanyi daga shi sai Allah sai ruwan sanyin nan amma Allah ya kare a rabu lafiya ba wanda ya saba to kaga shi ba banda bata azumin ba abin da zai tunda Allah ya ce kai azumi ga lokaci ya gaya maka a bari lokacin yayi mana da lokacin daukowai da lokacin ajewa cikin mine ne sauri to mu yi gaba sai mu tafi dangane da aikin haji aikin haji shi ma ka tambaye shi shin aikin haji da kace ibada ba ta yiwa ba litahi shin aikin haji an yi shi zamanin annabi Muhammad ko ba a yi ba dole ce ma an yi tun zamanin annabi Ibrahim har zuwa yanzu tun kahin ma shi kanshi annabi Ibrahim dan da yazo shi daga ginin ne ba wai babu shi bane wa idh yarfa'u ibrahim alqawa'id min albayt daukaka ginin yayi ina fata an gane mai abun fada a kakka rikita man take mai abun fadi baya fada tambaya ta hudu haka yake sai mu je aikin haji Allah ce wa atimmul hajja wa atimmul hajja wal umrata lillah bainu sidum bama taisara min al hadi kaji Allah ce wa atimmul hajja ku cika aikin haji wal umrata da aikin umra
ku yi shi lillahi don Allah za ku yi shi to sai aka wayi gari su kuma litahi da yazo mi ya kawo ya ma ƙari ne na jiho shedan to tambayar da zan maka Allah ya gaya maka shi ho shedan ba a ganin shi innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haisu la tarawnahum ku ba ku iya ganin shedan shi kuma yana ganin ku to ga ya mani yadda zakai ka jehi abinda baka gani da dutsi kuma ka duka ka dauki dutsi kuma zaka jehi wani abu da baka ganin shi ga ya mani kai ba mahaukaci bane a sai aka je aka kafa fila ta dutsi ta siminti aka kafa filoli aka ce ma waɗannan su ne shedan su zaka jefa sai aka baka ka dauki tsakuwa shi yanzu idan da gaske wannan abun shedan ne duk halakar duniya da yaƙe yaƙen da ake da shan giya da zinace zinace da fashi ba sharrin shedan bane to a tsaya daukar dutse a zo da ban mana a halakata da shi tunda dai an yarda shi ne shedan din idan ka dauki dutse duk wannan kayan yaƙe-yaƙen da ake da su Syria da Russia da sauransu a je a zo da su mana a zanna a halin shedan shikenan amma ka dauki tsakuwa wai kana jefawa a matsayin kaje shi shedan kana da hankali irin naka amma mai da kawawa dan duk wanda ya saka kaje kaje shi shedan kuma duk aikin haji ba inda ake mutuwa kamar wurin kai za ka ga an dauki dutse wani za ka ga yazo da fasashen goshi ya je jiho kaga mai da shi shine shedan din wani amini na turo mu wani shi sai ya cije baki yayi haka ya taka kasa ya wurga jiho shi wai shedan nan yake jiho nace Allahu akbar eto ai ya san an ce kowane sharrin abu ya ce sharrin shedan ne kuma aka ce mai gashi ga inda ake jiho kuma fa siminti ne fa gina abun akai kuma ana mai ana ƙara mai yawa akwai sanda akai shawara ma aka ce a ƙara mai yawa saboda al'umma sun karu rai kuwa eh aka ƙara mashi yawa sosai da kamri yanda zaka je heshi daga nesa ka zamai in aka je heshi ya gurgure kuma a dawo a ƙara gina muku kafin lokacin aikin haji ya dawo an gyara shi an yi mai sanfefa ya gyaru kuma da arena muku wayo mai abun fadi me tsakaninka da shedan a uziya Allah ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nadhbun fata'iz billah innahu huwa as-sami'ul 'alim haji as-sami'ul 'alim 15 kamar yadda muka ce Allah ce wa tsakaninka da shedan a uziya ne wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nadhbun fata'iz billah wa qur rabbi a'udhu bika wa qurbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun kaninka da shedan ta'awizi ne domin aikin shi shi shine allazi waswisu allazi waswisu fi sudurin nas haji gidan kumsa min aljannati wan nas haji mana allazi waswisu fi sudur shi waswasi yake saka dan haka wannan a'uzi ita ce ta korar shedan amma ba dutse zaka dauka ka jehoi ba ina fata an gane to mu yi gaba tambaya ta biyar sai rabon gado shin rabon gado an fara rabon gado yanzu ko koda ma can ana rabon gado ana rabon gado kafin a rubuta kowane littafi shin shi yanzu wanda zai raba gado ya ce dole sai da littahi kaza kafin wa a rubuta wannan littahi ana raba gado dan uwana Allah ce yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazzil unsayayin Allah ce yusikumullahu Allah yana maku wasiya fi auladikum dangane da ƴaƴanku ya ake raba gado lizakari mislu hazzil unsayayin namiji yana da rabon mata biyu daga nan aka dauki rabon gado aya uku da ma ta raba gado cikin Qur'ani yusi din nan tana da ayoyi guda biyu sai kuma ƙarshen suratul nisa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala akwai aya daya wannan ayoyi uku sun raba gado komi da komi cikin Qur'ani ba buƙatar wani littafi ya shigo cikin sura daya ne
amma shi litahi da yazo mi yayi sai yace la wasiyata lil waris kawai abin da yazo yi cewa yayi wasiyar da Allah yace ayi sai yace wai duk wanda ke da rabon gado in dai kana da gado cikin duke to wai ba dama ayi ma wasiya ciki shi kuma can da Allah ya dauko magana ya kawo maka maganar wasiya sai yace al wasiyatu lil walidaini ashe wasiya ma ana yi ga uwa da uba to uwa da uban kana so kace mun ba su gado al wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan kenan ga uwa da uba Allah ya ce in ta kama ana masa wasiya sai shi kuma mai lita sai yace la wasiyata lil waris in dai mutum na da gado to haramun ne ya mai wasiya ai wasiya kenan da yazo ba abunda ya sai barna mu yi gaba sai mu je ga magana aure in ka ce mun bayyuwa ai ibada sai da wadannan littattafan mun ta tambaya ta shidda shin aure shi ma an hara aure ne kafin wadannan littattafan koko bayan littattafan nan yanzu ne aka kirkira aure koko akwai shi tun zamanin annabi muhammad shi tun zamanin annabi adam aure yake domin annabi adam ya zo ya zanna duniya ne tare da ni an ce ka tafi da kai da matarka da kai da matarka aka ce ku je duniya ku zanna wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma ne to sai Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba kaji umarni Allah ya bada fanki kaji umarni na kowa ya yadda wannan baka da bukatar zare ido kace wallahi tallahi Allah ne yace ku aure wai me yasa ba ku aure fadi daya fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna Allah ce ku aure abin da yake ku dadi na mata wanda ta kwanta maka gare masna wa sulasa wa ruba'a bibiyu ko uku uku ko hurhudu fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan in ba ku iyawa yin adalci to kuna iya auren daya aw ma malakat aymanukum ko baiwa to anan shi aure yana da dalilin yin shi kuma yana da lokacin yin shi wane lokaci ne lokacin yin aure ga namiji ko mace wa iza balagha al-atfal wa iza balagha al-atfal minkum al-hulma falyatazinu kama tazana alladhina min qablihim kenan wa iza balagha al-atfal al-atfal yara maza ko mata kenan lokacin yin auren su sadda suka balaga suka fara yin mafalki shine sun isa aure to da kace mani dole ba a iya ibada sai da littattafan nan to bari ka ji sahihul bukhari fatahul bari ma ya kawo wannan hadisin hadisi na 3681 an aisha radiyallahu anha qalat tazawwajani an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ana bintu 6 sinin wannan hadisin ga yanan cikin bukhari fatahul bari ya kawo shi wai aka ce daga Aisha wai aka ce ta ce ƙarya fa kai mata cewa wai annabi ya auri Aisha ne tana ƴar shekara 6 ƴar shekara 6 ga ya mani me zaka da ƴar shekara 6 in ba aike ba kuma yar shekara 6 shi aure ho yana da dalilin yin shi duk wanda yayi aure ya san dalilin da yasa yayi aure akwai dalilin kuma dole wannan dalilin shi kadai ne yasa yayi auren sauran dalilan suna biyowa bayan waccan bukatai ne saboda haka mace ko kin ji wani yana cewa wallahi abin da yasa na aure ki saboda tausaya ma waɗannan yaran naki ƙarya yake malama akwai abin da ya gani wallahi tallahi ƙarya yake akwai abin da ya gani akwai abin da ya ga yayi motsi akwai shi malam ha to shi wannan aure me buƙatar da yasa ake yin aure hiddo abin fal yanzu lil insani fal yanzu lil insani mimma khuliqa Allah ce mutun ya duba ya nazari ya ga shin dami aka halice shi khuliqa mimma in dafiq
Allah ce an halice shi daga wasu ruwa da suke tunkuda juna daga ina suke yakhruju min bayni sulbi wattara'ib yakhruju wanda suke fita min bayni sulbi wattara'ib tsakanin namiji da mace mu dunkule abu a bashinan shin kai ka yadda ita yar shekara shi da ita ma ana wannan mu'amala da ita da kace manzo Allah ya aure ta kuma yanzu tunda Allah ya ce ai koyi da annabi uwarka ba zagin ka ne ba yar shekara shi da aka aure ta to matakka fa yar shekara shi da ka aure ta kai mai bin sunna kace kai kana koyi da manzo Allah kace ko to sai diyarka kai kuma yar shekara shi da ka bada ta a zo wurin ka neman yar shekara shi da diyarka to ga kuma hadisi rubuce ashe kai ba ka san ƙarya kake an magana kace an ƙarya hadisi to ga hadisi kai nan kana aiki da shi tazawwajani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tace wa ana bintu sittis sinin ka san ko yanzu wannan wanda kai makariye matan manzo Allah ce ai ko to Allah ce ai uwarka ce ai haka qur'ani yace annabiyyu aula bil mu'min annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum ani gaban kumsar rahima ba yace annabiyyu aula bil mu'minin min anfusihim annabi shi yafi soyuwa ga mu'mine fiye da kansu so ake kaso annabi fiye da yadda kake son kanka sannan ka zama mutumin kwarai sai Allah ce wa azwajuhu matan annabi ummahatuhum uwayen mu'mine ne saboda haka duk mu'minin duniya ya yadda mata annabi uwar shi ce to gashi kai baka yadda uwarka ta yau wanda ta haife ka shekara 6 da aka aure ta ba amma ka ce mata annabi haka ne wanda kuma Allah ya ce uwarka ce mai abun fadi baya fada saboda haka wannan tambayar zakai duk wanda ya kawo mana magana to ai yanzu ku kun ce ba ku aiki da hadisi kace da Allah zan tambaya uwarka ba haka ki bane eh shekara 6 da aka aure ta daga nan ka zo kan matar shi ka zo kan diyar shi ustazin su mai koya maku hadisi ka tambaye shi shin diyar shi eh shekara nawa ba da ta aure sannan kuma eh shekara nawa ya aure kanwa shi da yayin shi duk shekara nawa ake bada su in baka tsoron shi tambaye shi uwar shi ma ka ce shin uwarka ba zagi ba ne ka san ko ita saduwa ita ce kundin aure haka Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu wa kaifa ta'khuzunahu wa qad fada ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum misaqan ghaliza Allah da ya ja kunne cewa in rabuwa ta faru tsakaninka da mace kakka anshi duk wani abu da ka san ka bata ana zanne lafiya to dalilin saki ka anshe shi sai Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu ya za ku anshe shi wa qadaf da ba'dukum ila ba'd alhali sashin ku ya shiga sashe amma abin ne baro baro wannan mu'amala ita ce aure duk wani abu da ka gani biyo bayan ta yake ko kuma yanzu kareta ni a bari a kawo maka sabuwar amarya mai biyayya mai da'a mai sallah kan lokaci duk abin da kace ta dafa za ta dafa amma abu da yake ba ta yadda da shi ba shine saduwa a ba ku shekara 5 duk amma biyayya gare ta ga sallah kan lokaci ga karatun qur'ani da daddare ka ga ta tashi tana nafila ita abu da yake ba ta yadda da shi ba shine saduwa ashe duk muna hukai ne kun yadda wannan abu shine kundin auren ma abun fadi baya fada to gaba sai mu je biyayya ga iyaye ta bakwai shine biyayya ga iyaye mun ƙara waccan ta 6 to biyayya ga iyaye abu ne da Allah ya ce wa wasainal insana bi wa wasainal insana bi walidayhi husna Allah ya ce mun yi wasiya ga da ya kyautatawa walidayhi aka ce wa wasainal insana bi walidayhi wa wasainal insana bi walidayhi in aka ce walidayhi uwa da uba Allah ya ce a kyautata musu to mu tafi shi kuma littahi da yazo kan wannan aye shin tunda an ce shi gyara yake yi ko fassara yake ko ƙarin bayani yake wani ƙarin bayani yake kan wannan biyayya uwa da uba an abi hurairata
رضي الله عنه قال جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال شن جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أمك قال ثم من قال أبوك متفق عليه وواني متون يازو ياتن بيا النبي محمد يتشي وانيني يكمات إنهيوى داعا سيتشي mahaifi yakka yace to daga mahaifiyata fa sai wa sai annabi yace sannan sai mahaifiyarka dai sai yace to daga mahaifiyata fa sai yace sai kuma mahaifiyarka dai sai da ya fadi so uku sai yace to daga nan ma sai yace to daga nan sai babanka sai suka ce to anan uwa ta fi girman haƙi bisa ga uba shi kuma qur'ani yace bi walidayhi husnan uwa da uba yace ka kyautata mawa amma kaga shi litayin da yazo ya fifita ma uwa fiye ga mi fiye ga uba shi kuma tsarin da qur'ani yazo da shi da kai da uwar taka sai kun kyautata ma ubanka sannan ku je aljanna duka da kai da uwar taka sai kun hadu kun kyautata ma wannan dattijan da ke gidan domin shi ke bada umarni haka qur'ani yace shi annabi muhammad allah mai girma daukaka yace wa murahlaka bi salati wadabir alaiha wannan shahid din shine wa murahlaka ka ba iyalin ka umarni kenan wa ke bada umarni ba ce ai su uwa su zo su baka umarni ba wadhkur fil kitabi isma'il wa fil kitabi isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana jumla takabin wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbihi mardiyya radiya mardiya kun sabi kaji abinda qur'ani yace shi اسماعيل وكان يأمر أهله شي كبا إيالي شي أمرني كنن مي جدا شي نه كندون جدا كي ينزو داد أكا هيوا با واند ذا كفيفي تا تكانن أوا دا أوبا دو واند كا كفيفي تا كاي نهي كو تد راما تفاروز أكانن سو تو باكا هيتو واكا غوي بايا واني دوك هنيا ذا كبيد ذا أكاشي وتي دي كوي kar ku zo ku hada kai da mahaifiyarka ku cutar da mahaifi kar ku hada kai da mahaifi kuma ku cutar da uwa ai ko rikici ka tar da sun ya mutse cikin gida kana shigowa gida sai kaga an ci junun duna ya keta mata zane ta keta mai wando baka da wanda zaka kira hede ka mai da gidan ka rufe ka ja su daka ka ce dan Allah ku ruha man asiri ku taimaka ku ja man abun haddi ka jawo hankalin in wutar ta mutu kuma ka hito ka haka ba wani labari ka ce kai tsakan da Allah ashe ashe ina mukari gare ta da naga ta du ce wallahi da naga ta ci dunun baba baka da abokin wannan labarin mai abun fadi baya fada mu tafi na takwas sai zamantakewa qur'ani yayi koya mana zamantakewa da musulmi da wanda ba musulmi ba qur'ani yace ka zauna da shi lafiya ko mutum ba musulmi bane ba ma kai mashi sallama ka hadu da mutum ba musulmi ba sai ka ce mashi assalamu alaikum daidai ne wa idza sami'u al-laghwa wa idza sami'u al-laghwa aradu anhu wa qalu lana amaluna wa lakum amalukum zaka sallamai salamu alaikum la nabtajil jahilin kaji qur'ani mana wa idza sami'u al-laghwa a'radu anhu mutane na kware in sun ga inda ake shagala za su kauda kansu ba ruwan su da wata lalacewa wa qalu lana a'maluna wa lakum a'malu za su ce aiki sakamakon aikin mu namu ne kuma sakamakon aikin ku naku ne salamun alaikum zaman lafiya tsakanin mu da ku la nabtagil jahili ba mu neman jahilai da husuba shine ba mu neman fada tsakanin mu da ku ko an taso mashi da hayaniya wa ibadur rahman يمشون على الأرض هونا وإذا كذبهم الجاهلون قالوا سلاما سمو من أنا قرأ وإذا خاذبهم الجاهلون كو جاهلين سن تاسو مصد حيانيا تو كيرا كتير قرآني إنا ركا تو ينزكي كاقر يتمزى الله سي كتير سورا رادو الله ما يعبون فادي بايا فادا سو كامي تنبوين نغوما كسامو بانشي كوزان ناكا سو كامي ودنان تنبوين غدا غوما
take da ga mai da abin rikici saboda rishin amsa to shi qur'ani cewa yi dalilin bambancin addini tsakanin kai da mutum kai ya hana kai mashi adalci koda ba addinin ku daya ba wala yajrimannakum shana'an wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu ta'dilu huwa aqrabu lit-taqwa shin mu yi gaba wan a cikin wannan na takwas din shin littafi da yazo shi gyara zamantakewan nan yayi ko rusa ta yi mu tai cikin muslim su bada amsa da kansu a muslim hadisi na 2000 da 167 ka san kayan azo na an yi karerai dai tunda ka ji an ce 2167 an abi hurairata ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تبدأوا اليهود ولا النصارى بالسلام فاذا لقيتم احدهم في طريق فاضطروه الى اضيقه cewa wai daga abi hurairah yace la tabta'ul yahuda wal nasara bi salam kaga can an ce ai kuna yi musu sallama ko sai suka ce yahudu ko nasara in kun ga su kakku yadda ku yi musu sallama takku bada musu da sallama fa idza laqitum ahadahum fi tariqin in ma kuka hadu da dayan su ga hanya to fadqar ruhu ila adyaqihi ku tunkude shi gehen hanya jijan fada fa neman masifa wai kakku bari su hakunta fadqar ruhu ila adyaqihi ku ingiza su can gehen kwanta can to yanzu kwalta ma suke muku ita ai kai ka iya kwalta ne sai ya gama kwalta ka tunkude shi shi dake da AK-47 yana da bam sai bari ka tunkude shi duk inda suka zo za su yi muku kwalta ba za ku ga an kewaye su da jami'an tsaro suna tsaro je ka tunkude shi to in ka kiya kuma ka karanta hadisi ai kana kiya wallahi ka karanta wannan hadisin mai abun fadi tambayi duk wanda ya ma jariya kaji shin yana aiki da wannan hadisin mu rage misalai a lara saboda masu karatu da yawa mu yi gaba na taran na goma mu kawo su lokaci daya mu je na taran sai kasuwanci ya ayyuhallazina amanu la takulu amwalakum ya ayyuhallazina amanu la takulu amwalakum bainakum bil badili illa an takuna tijaratan an taradin ka karanta karatun nan illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum haji kawo man na goma duk sai mu basu wata rana abiya bashi wato zancen janaiza fa ba asallahu ghuraba fa asallahu ghuraba yabhasu fil ardi li yahu kayfa yuwari sawata aki rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana rabbana innaka antal azizul hakim muna fata Allah shi taimake mu masu karatu da mu tsaya nan mai abun fadi Allahu akbar Allah ya saka da alkhairi Alhaji Malam Yahaya Masussuka tare da Alrahma Malam Salisu Katsina State Dutsama local government Allah ya saka muku da alkhairi tare da mu baki daya yanzu bari mu yamma kada a yamma tukunku to na to akrama kallah mai na gaba bai da gabata mai na gaba bai da gabata karanta mana ya ayyuhal ladzina amanu la taakulu amwalakum shek usman dan gungu kaduna yace adawa ida biyu bai yadda ba shi yasa muka ce mai na gaba bai da gabata idan nihi biyu ya hadu ga ni nihi na in na gama wannan he wata ran a hadu to shi kuma ga ya Allah ba haka yayi nihi ba to in nihi biyu ya hadu ya zama iltiqa'u sakinaini kaman nufin Nuhu da nufin Allah Nuhu yayi nufin ya shiryar da mutane shi kuma Allah yayi nufin ya gama da su sai Nuhu yace wala yanfa'ukum wala yanfa'ukum nusihi ya ratu in radu ana ansahalakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un
wannan jumla yahun guda 15 ne kenan ga nihin nuhu ga nuhun Allah sai suka karo nan nihi ne na nuhu nan kuma nihi ne na Allah sai aka ci karo nihin wa zai fadi nihi ne na annabi nuhu ya fadi yace wala yanfa'ukum nusihi yace nasiha ta ba za ta yi maku amfani ba in aradtu an ansaha lakum inni na yi nihi ne in maku nasiha in kana Allah yuridu an yubiyakum shi kuma Allah ya nihin halakar da ku saboda haka duk abin da zan ba zai maku amfani ba to mu tafi waɗannan abubuwa ƙwara biyu su kuma kasuwanci da Allah mai girma daukaka yace ayi shin kasuwanci ana yin shi ne yanzu koko dama can akwai kasuwanci tun zuwan annabi Muhammad dalilin haka yasa ayi li ilafi Allah ya saukar da ita saboda Qurayshawa sun saba tafiya zamanin rani bai hana su tafiya fatauci zamanin bazara bai hana su tafiya fatauci sanyi bai hana su tafiya fatauci to tunda haka ne ga inda Ka'aba take nan suke zuwa su yi sallah to sai suke tunanin to duk ran da suka bar gariya za su yi tunda nan Ka'aba take nan ake haduwa ai sallah ai dawafi suka ga su kuma yan kasuwa ne duk ran da tafiya ta kama su suka yi nisa ya za su yi sai yace li ilafi quraish yace saboda sabo na Qurayshawa wata kabila ce daga cikin Larabawa ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayyi sabon su shine tafiya lokacin bazara da lokacin sanyi to in suka tahi hal ya'budu rabb hadzal bait to duk inda suka shiga a gaya musu fal ya'budu rabb hadzal bait su bauta wa ubangijin wannan dakin ba wai lalle sai suna wurin dakin ba ko ina suke su bauta wa ubangijin wannan dakin yaya allazi ad'amahum min du wa amanahum min khawfin biyu ne ala khawfin min fir'auna ومالهم ان يفتنهم شيني وامنهم كما من خوف شيني الذي اطعمهم وند يتشير دسو من جوع دغ برين يونوا وامنهم من خوف كما يا امنت دسو دغ برين صورو كنن كاسوانشي انا يشي توني تون زمانن النبي محمد كافين زوان النبي محمد ما انا كاسوانشي farkon faruwar dukkan dan adam a rayuwa ana kasuwanci domin sai an motsa ake samo taro da kobo domin shi kanshi annabi Muhammad din har goranta mashi akai aka ce a waqalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu dama wa yamshi fil aswaq suka ce wannan wani irin manzo ne yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa kenan ana kasuwanci tun kafin zuwan ma annabi Muhammad domin da suka goranta mashi sai Allah ya ce a ba kanshi ne farao ba وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم لا يأكلون الدعامة ويمشون في الأسواق الله تعالى نيدا ما هكا نكا وما أرسلنا قبلك من المرسلين بمتبع أيكو وكافين ونم منزنن بكافين زوان النبي محمد كافين كي دم منزنن دا أكا أيكو إلا إنهم لا يأكلون الدعامة فاتي سنة چن أبين چكم ويمشون في الأسواق سنة زوان كاسوا كينين ين كاسواني yanzu in ka ce mani ba yadda za a yi ayi kasuwanci sai da litahi ga yaman aikin da litahi kudi ne abinda zaka ce man bai yiwa ai kasuwanci sai da shi kudi amma kasuwanci me aka ce kai cikin shi kai gaskiya kakka cuci kowa kakka zalunci kowa ya ayyuhal ladzina amanu ita zaka karanta la taakulu amwalakum bainakum bil batili sai Allah ce illa an takuna tijaratun an taradin minkum shi yake nema kasuwanci shine yarjejeniya tsakaninku ka yadda na yadda baka cuci wannan ba baka zalunce shi ba to mutahici kon na goma sai jana'iza a yanzu idan ka zo ka ce qur'ani kada sai a ce to wai waɗannan bayin Allah kuma suna jana'iza da suka ce sai qur'ani ai wata daya ka mutu kawai in dai ka riga ka mutu Allah shi jana'iza Allah sai da ya tado ma aka nuna shi practical a aikace watlu alaihim naba abna ya adam watlu alaihim naba abna ya adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar faji watlu mana gidan biyar watlu alaihim naba abna ya adam bil haqqi watlu alaihim naba nuhin iz qala liqaumihi
واتل عليهم نبأ إبراهيم واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ما هكا يكي با توشيني ننسي الله يقول واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أهدهما ولم يتقبل من الآخر فلكن كسان كيتكو نكافما أفتلتش ويا أكي جنائزا daga cikin ƴaƴan adam ne sai ɗaya ya kashe ɗaya kawai da ɗaya ya kashe ɗaya to me ya faru sai ya rasa yadda zai yi da wannan gawai shine muhalli shahid din mu kakkai da kuma da wanda yake ce maka ai sanadiyya aure ne ɗaya yana so ya aure ka zakariya ne hasada ce ta sa akai kisan جاءه ده يبين ده سيتي يبياني إذا قرب قربانا فتقبل من أهديهما إبادة سكي أكا أنشي تتايا ولم يتقبل من الآخر با أنشي تقدم با شيكما دليل أن أنشي تاشي تواننن با أنشي تاشي با قال سيتي ألا لا قتلنك سيتي سيناك شيكا كوي يا ألا إنما تقبل الله من المتقين سيتي تو أي الله هنا أنسى أيكي نينما سجنس أوران الله dan haka kai ma tsoron Allah ya kamata ka ƙara to memakon ya ƙara tsoron Allah sai hasada ta sa yi kisa yace to ni dai in kai niyyar kashe ni la yambasadta ilayya ya da kali taqtulani ma annabi basidi yadi ilayka li aqtulak yace in ka shimfida hannunka dan ka kashe ni ni bazan shimfida hannu dan kashe ka ba shine kamar in kace zaka kashe ni ni bazan kashe ka ba yace domin ni ga dalilin da zai hana ni kashe ka inni ya kafullaha rabbul alamin yace domin ina jin tsoron Allah ubangijin halittu inni ya uridu an tabu bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar domin ina so ka dauki asalin laihinka da laihin kashe ni ka zama daga cikin yan wuta ni bazan yi kisan kai ba wa zalika jazaa'uz zalimi jazaa'u da jan alifi bakwai ne yace wannan shine sakamakon azzalumai فطوعت له نفسه قتل اخيه شنو فطوعت له نفسه شنو فزينت له نفسه قتل اخيه سي رانسا نفسه شي كما gidan biyu ina fata an gane ma tuwaswis bihi nafsuhu shine wa na'lamu ma tuwaswis bihi nafsuhu shine nan kuma fatawat lahu nafsuhu shine sai ransa ya kawata masa kashe dan uwan nasa faqatalahu sai ko ya kashe shi fa ba asal shine fa asbaha sai ya waye gari minal khasirin daga cikin masu hasara to ga yanzu ya kashe shi to yanzu ya zaya janaiza ga dai kisa ya faru kuma su ne horko na mutuwa sai me ya faru fa ba asallahu ghuraban yabhasu bil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi fa ba asallahu ghuraban sai Allah ya tado hankaka guda daya talin tal fa ba asallahu ba ce ghurabaini ba sai Allah ya tado hankaka guda da yazo yabhasu fil ardi yana tono a cikin kasa kaji ha chebur din ga ya cikin qur'ani malam chebur da magirbin shi wada ma mutuwa saurara ka ji da Allah wannan abu da kaga ana ruhe ma karamci ne dan kakkai wari ne kakkai tsamanin wai wannan abu akwai amfanin da zai maka dan adam daraja shi saboda wala kada karramna bani adama ya wuce kawai ya mutu a zo nan gehin titi a yada shi ko kare an kashi cikin saura kenan dan adam an mutunta shi ne an daraja shi bai yi wai bakai aikin Allah ba bakai ibada ba wai dalilin janaiza da akai maka a ce ita ce ta saka samu rahama an yi wannan abun ne kawai duk da kaga an dauki mota an saka an dauki chebur ana taya wallahi yadowa ce da wayo dan a yado ka ne dan kakai wari yadowa ce duk wannan abu da kaga ana tayi lallashi ne wallahi yado ka za'ai saboda an san ba amfanin da zaka kare yabhasu fil ardi sai shi hankakan yazo yana tono a bayan kasa mire ne dalili li yuriyahu dan ya nuna mashi kaifa yuwari sawata aki yanda zai boye munin dan uwan shi dalilin kai kenan yazo ya tonon ya gwada yadda ake janaiza saboda haka qur'ani shi yazo da janaiza duk inda ka ganta kwafa akai da yaga kawai an yi haka sai ya ce yaya ala ya ilade azaltu an akuna misla hadhal qurabi bawari yasau atakhi fasbaha minan nadimin ala sai ya ce ya wailati ya kaito na
in ji shi wannan ɗayan wanda yake kisan kenan yace a ajastu yanzu na gajiya an akuna misal hazal gurabi in yi irin abin da hankakan nan yayi yanzu wannan abin shi ya gagare ni sai da aka tado hankaka ya gwada mani fa asbaha minan nadimin sai ya waye gari daga cikin masu nadama kenan cikin ina aka gaje na'iza cikin qur'ani aka gaje na'iza saboda haka duk wanda yace ma ba kaza cikin qur'ani na yadda akwai abin da babu amma ba a tambaye kashi shine dalili duk abin da kaga ba bu shi cikin qur'ani to bai cikin wanda za a tambaye ka lahira shi yasa baka ganshi ba amma duk abin da za a tambaye ka lahira to akwai shi cikin qur'ani muna fata Allah shi taimake mu wannan shine cikin goma ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا وقف لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم آمين الله أكبر الله يساك دال كيري الله جمالين يحيى مسوسكا من يما غنم باچن واسا وانا داك إيدا منا الحمد لله ياك آر وايا مم دكا مسوسي دوان دي حيى با كاجة أبن داك بلك چيشي دشي بعد اتشي با بعد اتشي با ga wannan ayoyin na ƙarshe indai maganar janaza ce to yanzu da nace za mu yi yamma